assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin Aisha Humaira wanda ni Sani nake karanto muku. Idan mai karatu bai manta ba mun tsaya a littafi na 5 inda ake cewa Allah ka ba mu ikon cin duk ƙananan jarabawoyin da ka tanadar mana a duniya ama. Kafin mu ɗora muna roƙon ku danna mana subscribe a tashar mutane TV tare da MT Asnani. Mun gode. Aisha Humaira littafi na 6. Tun daga ranar da Aisha ta ga Khadija a Love Garden, shikenan ta kasa saka zuciyarta nutsuwa akan ƴar uwarta. Kullum cikin zulumi take, kullum cikin tunanin me zai je ya so take. Kullum in ba sa tare da Khadija sai take gani kamar wani mummuna abin Khadija take aikata. Kuma abin da ya fi damunta shine zan take kamar duk abin da Khadija ta zama laifin ta ne. Tunda tun suna yara ita ce take ɓoye duk wani laifi na Khadija ba ta faɗa wa iyayensu. Kuma ita ta rubuta mata jarabawar da har ta kai ta jami'ar komai. Allah yana yin sani a bisa tsari. Allah ya san nufin Khadija, shi yasa ya hana ta kwakwalwa karatu. Don haka Aisha take ganin ba ta takardunta tamkar yi wa Allah katsalandan ne tun daga abin da hakan ya ja. Kusan kullum sai ta je Love Garden ta yi ta duba ko za ta ga Khadija amma ba ta kuma ganin ta ba. A gida kuma kullum sai ta yi mata nasiha amma kuma Khadija daga bakar magana sai cin fuska shine amsar da take ba ta. Ranar nan ta ce mata wai ni Aisha ina ruwanki da ni, na ga alama fa kwanan na dukkin bikin sa ne ido. In zunubi nake aikata kabarin mu ɗaya da ki saka min mara in yi tsari. Daga na Aisha ta fahimci Khadija ƙarya take da ta ce mata za ta daina. Halinta ne a cikin ranta yake, don haka miji ne kawai ya dace da ita. Mijin ma stranwa haka ko take so yadda ba za ta ke yin abin da zai bata masa ba. Da aka Aisha ta yanke shawara, ranar Nura ya zo yana ta yi masa surutu kamar yadda ya saba. Ya ce a yanzu Aisha da za mu haɗu da ke a cikin gari ba fa zan gane ki ba. A ce yadda muke da ke ban taɓa ganin fuskar ki ba, gaskiya ba kya kyauta ne. Ba tare da ta kalle shi ba tana ci gaba da aikin gaban ta ce ya muke da kai, ni in ban da sunan ka babu abin da na sani. In ana magana irin haka in wani ya ai sai ya ɗauka irin wani friendship ne a tsakanin. Ya dafa karshe ce kash, amma kin yanke ni da yawa. To kina nufin ni ko line friends din ki ban shiga ba ko? Ta ce you are my customer. Ya ce that is customer ko? To mun bata da ke daga na ma daina zuwa cin abincin ki da kai. Ta ce sauka lafiya yadda ka fita da kafafuwanka haka za ka dawo da kafafuwanka. Ya dan jiya kamar zai tafi sai kuma ya dawo ya ɗora hannunsa akan kanta ya ce na dawo ki. Har mama sai da sai dariya Aisha ta jawo kujera ta zauna a ɗayan side ɗin ta ce masa ni kuma wannan yarinyar da muka gani ran nan a gadin ka san ta sai da ya ɗan tunani kaɗan sannan ya ce Khadija Zayyan na san ta amma ba sosai ba, tana level 1 ne, ni kuma kin ga ina nursery kuma aka ke ni ina science amma ina jin labarin ta sosai a hostel wurin friends ɗina. Ban taɓa magana ba saboda ba kala ta bace ba. Wani abin ne Aisha ta ce ran nan suka zo gidan mu ita da mamanta, ashe mamanta ƙwaro umma na sai ina sai masa kallon sansan ta ce a court take karatu. Baka ganta ya bar na tsatsiya sosai wallahi, kuma mamanta ma mutum ne arziki. Yanzu ne kake tunani ya kamata in yi akai? Sai tunani kaɗan sannan ya ce it depends on yadda kuke da maman nata. Kin san waɗansu iyayen ba sa son laifin ƴaƴansu. Idan kin san ba maman za ta yi da ki gaya masa gaskiya kawai Allah zai baki lada kuma za ki ƙara danƙon zumunci a tsakaninku. Idan kuma kin san maman ba za ta yarda ba to ina ganin kar ki kuma nuna kin san komai a kanta don za ki ƙara zumuncin tsakaninku ba tare kuma da an sami gyara ba. In kika bar ta don kanta ma wata rana asirinta zai tun. Aisha ta gyaɗa kai kamar mai auna maganar sa na tace amma yanzu ka san inda zan same ka. Ina gudun kada daga gani ɗaya in yanke masa hukunci akan abin da ba daidai ba. Ya ɗan yi dariya ce wannan yarinya komai ta faɗa a ƙasa ba za ki ƙarya ba, a hostel fa samarinta ba za su ƙirgu ba kuma dukkan su ba na kirki ba. A malamai ma duk wani laftara da ya ƙaurin suna a neman mata sai ka gan shi tare da ita ba ko laftar an ce ba ta shiga amma kuma last exam ba ta da CO ko ɗaya. Aisha ta ji kamar ruwan zafi yake kwara mata. Nan take ta ƙara yarda da cewa abin da za ta yi daidai ne. Sun gama girarsa har ya sosai kuma gashi ya dace zo ga mutum yarki a wurin cin abincin kusa da naku. Da sauri Aisha ta fito ƙirjinta yana buga. Ta bi Nura a baya zuwa gurin da yake opposite na ta windo ta hango Khadija ce dai riga da siket ne a jikinta ta shef ɗin pants ɗinta ana hangowa cikin siket ɗin. Rigar ko wuyar ta ya kai har tsakiyar bayan da yau ko ɗan kwalin ma babu.
dan gaba ɗaya ya sauko daga kanta ta nan da ɗashi a wurinta. Wani in ya ganta zai ɗauka actress ce a cikin Nigerian film. Tare suke zaune da wani saurayi different from wanda ta gan tare a gada, suna cin abinci suna dariya har yana kai hannu yana shafa bayan ta. Saurayi Aisha ta fiya Nura ya bi ta a bayan na ta, yanzu kin gama samun tabbas. Ta juyo da ɗacin rai kamar za ta yi masa nasiha, sai kuma ta tuna ba laifinsa ba ne, ba laifinta ne, amma ita ma ta ɗauki alƙawarin gyara kuskuren. Ta ce ni abin mamaki shine a ina take samun waɗannan ƴan iskan ka, ni dai na tabbatar ba daga gidansu take zuwa da su. Nura ya ce maybe daga can take saka ta rufi da hijab to maybe kuma a hostel kun ƙawayen ta take ajiya in ta zo ta saka. A ranar da daddare suna zaune suna cin abinci kamar yadda suka saba, sai da Aisha ta tabbatar kowa ya nutsa na ta ɗaga murya ta ce Umma da Abba, ina son a yi wa Khadija faɗa akan irin shigar da take da kuma yadda take mu'amala da maza a makaranta. Daga Umma har Abba shiru suka yi suna kallon ta saboda yadda magana ta zo musu kai tsaye. Khadija ce ta yi magana, yanzu ya Aisha dama da gaske ke da kace sai kin yi min sanadin barin makaranta, yanzu daga na yi miki magana sai ki shirya min wannan sharin. Abba ya ajiye cokalin sa ya ce ku ba na son zancen banza ba, wani irin iskanci ne wannan za ku saka mutane a gaba kuna maganganu kamar wasu annan, me yake faruwa? Khadija ta yi tarar ta ce Abba na wai fa akan na yi masa magana ba na jin daɗin yadda take zama da maza a cikin cafeteria ɗin nan suna da duk makarantar sai gulmarsa ake, ni kuma ba na jin daɗin haka. Da magana abincin DC ɗin cewa fa ake ita yarinyar ta ce shi yasa ya sa take masa abinci kullum, to shine idan na yi mata magana ta ce na raina saboda ina ganin ina karatu ita ba ta yi ba, shine ta alƙawarin sai ta yi min sanadiyar daina karatu. A faɗace jo kan Aisha ke Aisha kan wata ke wa bakin ciki, ashe da ma ke ba mutum ya arziki ba, ina ganin ki sumi kamar ta gaji. Aisha ta sunko da kanta a take hawaye fara bin fuskarta, lalle Khadija ma kira ce. Lokaci ɗaya ta juya da maganar ta kuma kanta. Umma ce sai magana ta ce Alhaji ka bari ka ji ta bakin Aisha mana, na tabbatar da akwai wata magana a ƙasa, mu ji nasa bayanin sannan mu yanke hukunci. Da faɗa ya jo kanta wani bayani kun bayan kina jin abin da Khadija ta ce sharri za ta yi mata. Sai kuma ya juya kuma Aisha ce to faɗi mutum menene ya haɗa fara kike ce zaki mata sanadin karatunta. Aisha ta goge hawaye fuska ta ce ni ban ce zan yi mata sanadin barin makaranta kuma ni babu abin da ya haɗa da ita, bayan da shaida sai Allah, amma in baka yarda ba ka yi ka sa a yi maka bincike. Umma ta kira maman ta tambaye ta idan abin da Khadija ta faɗa a kai na gaskiya ne, ni na yarda da zo na daina zuwa kafiriya. Ya ce ita maman faɗan gaskiya za ta yi bayan tana samun alkhairi tare da ki, ai baki ɗaya za ku yi ita da ki, amma zan sa abinci samu duk cikin kuwar da na samu da laifi sai ta gane kuranta. Daga na ya tura filet ɗin abincin sa ya fice, yana fita Khadija ta miƙe ta shige ɗaki. Umma da Aisha sun jima a kan Aisha tana ta share hawaye. Umma ta ce Aisha ki gaya min gaskiya ne ya haɗa ki da ƴar uwarki. Nan take kuwa Aisha ta kwashe labari kar ta gaya wa Umma. Hankalin Umma ya sa ta ce amma Aisha me yasa tun farko da ka ganta ba su zo kin gaya min? Aisha ta ce Umma na yi tunanin magana za ta ɓata miki rai ne kawai, kuma na ɗauka in na yi wa Khadija faɗa za ta ji shi kenan magana ta tsaya tsakanin ba tare da kuma ji ballan na ran ku ya ɓaci. Sai da na tabbatar da ba za ta daina ba sannan na yanke shawar gaya mata, amma kin ji abin da ta faɗa a kaina kuma. Umma ta ce shi kenan baban ku ko me zan gaya masa ba zai ɗauka ba musamman akan Khadija, amma ni na yarda da dare abin da ka faɗa, na san kuma abin da zaki aikata, na san abin da ba zaki aikata ba, haka ita ma Khadija. Yanzu tun da ya ce zai bincike ki bar shi ya bincike, ai shi ramin ƙarya ƙwararre ne. Aisha ba ta kuma yi wa Khadija magana ba, gaba ɗaya tafta a harkarta tana jiran abin da baban su zai binciko. Ita kuwa Khadija a nasa ɓangaren ci gaba sai da shagalinta, babu abin da ya damu ta saboda ta riga ta san da baban Abba zai saka bincike. Abokinsa ne wanda shi laksara ne a makarantar, shi ne ma shiga Abba gaba wajen nemar wa Khadija admission. Amma abin da Abba bai sani ba shi ne tun san da ya haɗa abokin nasa da ƴar tasa don ya yi mata jagora a wajen registration tun a lokacin da suka don har lokacin yake suna fita daga makaranta, shi ne kuma har haɗa ta da duk malaman da suke ƙara mata maki a exam ɗin da don haka Abba yana samun shi da magana da suke ci babu kuma shi zai bincika masa. Sati ɗaya bayan da ya zo har gida sa akwai ce na saka an bincika maganar da Aisha ta faɗa ta Khadija ba gaskiya ba ce, da har students na sa ka suke binta a baya amma sun ce ba taɓa ganin ta da shiga banza da Aisha ta faɗa ba, kullum tana harkar karatun da magana Aisha kun ba zan ce maka complete gaskiya ba ce ba, amma report ɗin da ya samu ya nuna tana zama su kira da maza a cikin cafeteria, dan akwai waɗanda ma ba cin abinci ne yake fasu
baguranta suke zuwa. Abba ya gyara kai alamar gaskiya ce, na gode Allah ya bar zumunci. Allah ka raba mu da munafukan abokai. A nan na kawo ƙarshen littafi na 6.